yanzu ka duba barna da yake so ya shigo harkan auratayya wadda sai ya sha kan kowa duwayonka. Wannan hidima da muka ɗauka na maganan aure sai ya sha kan kowa, duk tsayinka sai ya sha kanka. Sai ya sha kanka. Ya kamata mu ma kan mu faɗa, mu yarda mu al'umma ce masu karɓan canji. Yau idan aka ce mutum zai aurar da yarsa ya shiga uku ya lalace. An dinga mitin da babbawa ne da yayawa ne, family za a haɗu mutum 5 mutum 10, amma in aka saka ranar auren sai an ɗaga sau 2 sau 3. To me yasa ba za mu sassautawa kanmu ba? Yarinya ɗaya idan za a aurar a cikin gida sai an yi mitin sau 5 ba a shirya auren ba, saboda ya buwayi yayunta, ya buwayi baffanunta da kawunanta. Me a cikin wannan abu don Allah? Me a ciki? Yaushe kuma idan ba irin al'ummarmu ba a ce uba kai ne da ka sayi gado ma wadda zai kwanta da yarka, kai ne za ka saya mishi randa idan yana da uwa yana da uba, tukunyan da za a tuka tuwo uwarsa da ubansa su ci, kai da ka saya musu? Ka kalli wannan abun fa. Kai za ka saya mishi randa, kai za ka saya mishi ludayi, kai za ka saya mishi tukunya, kai za ka saya mishi duk wannan abu. Shi kuma an dora mishi abinda Allah bai dora mishi ba, ya je ya kawo akwatuna. Yanzu dai akwatuna sun fara fin karfin kowa. Idan za a aurar da yarka kana murna an kawo mata akwatuna 10, kai ma ɗankan ai zai yi aure. Haka ne. Rayuwa tana canzawa, kuna ƙara tsananta makanku. Rayuwa tana canzawa. Al'umma masu addini, al'umma da suke da'awa ta sunna, al'umma da suke da'awa ta wayewa, ba a san ya kamata ba. Kai ya kamata a ce butar da za ka yi alwala baban matanka ne zai siya maka? Kai ya kamata a ce butar da za ka yi alwala baban matanka ne zai saya maka? Kai baka saya mishi buta ka bashi ba, shi ne zai sai buta ya baka? Jama'a mun fahimta? Yau fa aure yaro zai kai sadaki, shi ma in bai kai kayan aure ba za a sa ranar aure ba. To in an kawo kayan auren ɗiba da a yi a baka? Ina dai za a hada da kayan gidanka ne da akwatinsa duk a kwashe a kai mishi. Me na sai ya kawo akwatuna kafin ka sami shi ranar aure? Me na sai ya kawo akwatuna? Fitinar kai, damun kai. Shi yasa yanzu Malam Abdullahi, inda za ka ware kuɗi ka ce za ka yi wa 'yan mata 40 kayan ɗaki wadda za a aurar da su, a kwana biyun nan za a samu 40 ɗin duka a aurar da su. Dama suna ƙasa, kayan auren ne ya hana auren. To me yasa ba za mu sassauta kanmu ba? Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne. Yau inda za ka fidda kuɗi ka ce idan akwai waɗanda za su yi aure ba su da hali, kai ka ɗauki nauyin kayan ɗaki, za ka mata kayan ɗaki, ka ware na 'yan mata 40, gobe duka za a fito da 40 ɗin a musu auren. Dama fa abin da ya hana auren kayan ɗaki ne. To yanzu wannan abin ba damu ma kan mu faɗa ba? To matsalar da yanzu kuma aka ɗauko Man Nurdin, wadda ita kuma masifar ta tafi wannan, shine ka san yanzu mazan ma sun daina auren 'ya'yan waɗanda ba za su musu kaya ba? Allah ina gaya maka, idan aka fahimci kai baka da ƙarfin ma da zaka kai mishi fridge da plasma, baka da ƙarfin da zaka yi kayan, 'yarkan ma ba za su nema ba. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba ce? Masifa ce. Ƙarya da ƙarya. Sannan a je auren a wata 6 a fara rigima. Dama wannan auren da aka gina shi akan ƙarya, yayi za a yi lasting? Babu. Wani ana magana da shi, wai ai kayan yana tsoron kar in ya aure ta bai yi ba. Na ce to ai in dai har kana tsammanin in ya aure ta ba zai mata kaya ba, to bai kamata dama ka kama ba shi yarka ba, don baka yarda da shi ba.
in dai har yata ba zan baka ba sai kayi kaya saboda ina tsoron in ka aure ta ba da ka mata ba to dama bai kamata ma in baka yata ba don ban yarda da kai ba. To duk waɗannan abubuwa matsalar mu shine kullum muna cikin karatu amma ga miyagun al'adu suna so su sha kanmu kuma abin kullum da ƙaruwa yake yi. Saboda haka akwai iyaye a cikin al'umma, akwai shugabanni a cikin al'umma, akwai masu tunani a cikin al'umma, ya kamata ku zauna ku kalli wannan abun. Idan an kawo kanwarku akwatuna 10 kuna ɗauka a Facebook kuna turawa, kuma ɗan gidanku ai zai je aure. Haka ne, shi ma ɗan gidanku zai je aure. To duka waɗannan ababa da Allah ke cewa mu je mu duba, ma'ana mu ga yadda ƙarshen barna ya ƙare. Mu ga yadda ƙarshen barna ya ƙare, mu ga yadda kuma ƙarshen alkhairi ya zo da nasara.